Musa Idris Amira ta Form 1 ta jihar Zamfara. Wani tsokaci zake game da wannan aiki na tallafi? To abin da zan yi magana kan aikin tallafi shine godiya da farko dai ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddari an ka kawo muna wanga tallafin kan mu raba ma bayan Allah. Kuma muna godiya ga Abdulsamad Rabi'u da shi da Ummu Amina Foundation don su ne sun ka ɗauki wa'yanga kayan sun ka kawo sun ka ce a raba ma bayan Allah na cikin jihar Zamfara. Kuna cikin waɗanda ina ga suka yi aikin zaƙulu waɗanda suka cancanci amfana da wannan tallafi. Ƙwarai da gaske. Ya kuka yi? Abin da mun ka yi lokacin da ta kwaɗi irin mutanen da ta so don Ummu Amina Foundation shekara 5 tana kawo kaya amma ta kan waɗi irin suwa ta so a ba. To ta saba kawo ma uwayen marayu mata, mace da mijinta ya rasu ya batta da marayu su ta ka ba kayanta. Kuma su ne muka zakalo mata, to yanzu sai ya za an ƙara abun bisa ga wancan da ta saba bayarwa, kuma ta kwaɗi irin mutanen da ta so bayan Allah wa'annan da Allah ya yi maganar su cikin mutane 8 ɗin nan da an kai magana kansu, to cikin su ne ta ce a ɗauko mata alfukara wal masakin ba wai wanda a kallalle ba ko menene, mun riga mun san wane ne masakin, to su ne mun kaɗi ba, kuma kuma da ganin idanunku kun san an kwatanta, saboda da ta kwaɗi abun mun ka tashi farko inda mun ka fara tunani kwatarkwashi, damba, mada, nan cakal, tsauni, saminaka, sinami, sai mareri. To waɗanga eriyoyin su ne wurin da mun ka tahi mun ka tantance mutanen nan, mun ka ɗauki sunansu da lambobin wayarsu mun ka rubuta mun ka aje. So yanzu da lokaci ya yi ta kawo kayan shine mun ka koma mun ka bi mutanen nan mun ka biɗo su ne waɗanda an ka raba matak an ka ba su don su zo su an shi kaya. To ya ke ganin tasirin wannan a cikin wannan lokaci? Wallahi tasirin shi alhamdulillah, don ka dubi kayan ka gani, duk matar da an ka ba wanga kayan mun san cewa za ta gode ma Allah, kuma za ta ɗauki 'yan kwanaki tana cikin kwanciyar hankali da natsuwa, tunda yau babu tashin hankali, baka da abin da za ka ba yaro, sannan kun wayi gari ba ku da abin da za ku ci. Amma yau duk matar da ta kwana da wa'yanga kayan ɗakinta kaga ta sa farin ciki ga zuciyarsu, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sa farin ciki ga zuciyar mumini shi ma Allah zai sanya mishi farin ciki ranar tashin kiyama. To kaga ta sanya musu farin ciki, kuma mu ma kanmu da ta samu yi aikin wallahi muna godiya, tunda da za mu samu irin ta mutum 10 a ce su kawo irin wa'yanga kayan, mutum nawa kuka tunani za su ji sauki su unhwana ga wanga abu? Suna da yawa. Ga al'ada a rabe-rabe irin waɗannan kayan ya shafa ruwa, misali ana fuskantar barazana ta hanyar wasu waɗanda suka fi ƙarfi koko 'yan zaune gari banza waɗanda ba su san ciwon kansu ba, misali za su yi ƙoƙarin kwace. Wani shiri kuka yi domin ganin cewa waɗanda aka ba kayan sun isa lafiya? Wato tun farko dama irin rabon kaya ne tsakanin da Allah mun saba yi ne. So matakan da muka ɗauka wurin da za mu yi rabon kayan muna duba wannan, don da mun yi tunanin mu yi aikin stadium. To sanin ina ne stadium da cikin sabon gari take, sanin yanayi da halayya da irin abin da zai iya faruwa, shi yasa mun ka ga mu dawo da abin nan wurin. Kaga kofa guda ce wadda za mu ba da kaya, ka ba mu kati ka hita da kayanka, mun sallame ka. So shi yasa mun ka bi wannan tsarin mun ka taho da sunan wurin da a ba su wannan tallafi. Kuma ka lura kai ma da idon ka kaga akwai jami'an tsaro waɗanda mun ka ɗauko mun ka sa su rika muna wannan aiki din. Me kiran ki ga waɗanda suka amfani da wannan tallafi? Kira na gare su Allah ya sa musu albarka, kuma su ma su ji tsoron Allah, kar su ce su canye su ɗai. In an ka baka tiya 3 to kana iya ba makwabcinka rabin tiya, balle ba tiya 3 bane. Su ma su dubi waɗanda a kusa da su area su ko makwabtansu, tunda su ba dubarar su bace ta ba su, ba wayo bane ba ƙarhi bane, Allah ya zaɓe su samu kayan, don haka su dubi su ma waɗanda an makwabtansu su ɗan musu koda wanda yanzu ɗaya ne mutum zai ci ya sanya ya ji daɗi. Shine kira na gare su. Fara gabatar da kanka. Alhamdulillah, sunana
sunana Jamilu Abdullahi daga Kaduna State. Wannan aiki na alkhairi da kuka zo da shi zan so ka tsaye masu kallo da sauran mu tsokaci game da asali ne. To, masha Allah, yanzu dai duk abin da zan faɗi wato malama Amira ta riga ta faɗi, amma ni ma ina da abin da ya kamata in faɗi, because saboda ni aka ba wa wannan kaya haƙƙin kaya yake hannuna, na ɗauko shi tun daga Kaduna har zuwa Zamfara. To alhamdulillah kaya ya iso lafiya, mun sauke shi lafiya, kuma kamar yadda muke addu'a mu rabu da kowa lafiya, mu gama ba da kayan nan lafiya, kamar yadda kowace mace yadda muka ba ta haƙƙinta ta ɗauka ta tafi gida lafiya insha Allah. Me zaburar da ita wannan baiwa Allah ne wannan aikin alkhairi? To dama baiwar Allah na aikin alkhairi aikin ta ne, tunda ni shaida ne fiye da shekara 5 ina tare da ita. Fiye da shekara 5 muna raba kayan nan, mu yi rabon azumi, mu yi rabon sallah, mu yi rabon karamar sallah, mu yi ta babba. Da babban sallah ta yanka abin da ya kamata ta ba da abinci, da karamar sallah ma ta yanka abin da ya kamata ta ba su kayan sallah sutura kenan. To wannan abubuwa duka wannan aikin alkhairi na ta ne, ni na sani fiye da shekara 5, kuma ni wakilin ta ne, duk inda ta tura ni ina sauke kayan nan cikin farin ciki, rabu da kowa kuma farin ciki, kuma fatan haka muke. Me kake gani a matsayin babban kalubale wannan aiki? To kalubalen da ke cikin wannan aiki na wannan gari mu dai ba mu san shi ba sai da aka sanar da mu. Da mun yi niyyar yin aikin nan a stadium, suka faɗa mana kalubalen da gwamna ya fuskanta a kwanakin baya, saboda ya raba kaya, an kwashi duk wasu abubuwa da ya kamata. To amma alhamdulillah da muka duba hakan akan mu samu wannan hadarin wannan al'amari, sai suka ce to tunda suna da fili, sai dai filin ba a gyare yake bane, akwai dan ciyawa. Muka ce babu damuwa, inda za a samu kwanciyar hankali. Kwanciyar hankalin muke so a raba, kowa ta fita da kayan ta lafiya. To kalubalen da muka fuskanta kenan, muka ce to a canza mana wajen da za a raba kayan nan cikin farin ciki insha Allah. Daga ƙarshe me kiran ka da waɗanda suka amfani da wannan tallafi? Ƙarshe abin da zan iya cewa waɗanda muka ba wannan kaya, kamar yadda muka saba, na ce maka shekara 5 muna kiransu da su ji tsoron Allah, su ci abincin nan a gidansu, na farko kenan. Na biyu kuma, yau ke in kin dan samu loka ɗaya, in kika ɗebi gwangwani biyu kika ba makoci ke, wallahi kin samu lada. Kuma sannan kullum addu'a muke Allah ya ƙara karfafawa waɗanda suke aikin nan gwiwa, Allah ya sa waɗanda kuma suka gani su ma su sa abin a ransu su yi niyan haka. Muna musu addu'a, kuma muna kuma addu'a ga ita Ummu Amina, Allah ya mata albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa arziki albarka, Allah kuma ya kiyaye zuri'a. Masha Allah, na gode. Da farko za mu soke gabatar da sunuki. Sunana Fa'iza Abubakar. Ga kina cikin wayanda suka amfana da tallafin kayan abinci, wani farin ciki kika ji a ranki na ganin cewa kin samu wannan tallafi? Ina murna da farin ciki da Allah ya ciyar da ni da samu wanga tallafin abinci. Wani fata zaki ma wayanda suka bada wannan tallafi zuwa gare ki? Baya Allah Ubangiji ya saka mai da alheri, Allah ƙara mai buɗi na alheri. Masha Allah. To muna godiya sosai. Da farko za mu soke gabatar da cikakken sunanki. Sunana Aisha Abubakar. Gashi kina cikin wanda suka amfana da wannan tallafin kayan abinci, da menene cikin kayayyakin abincin da aka bayar? Alhamdulillah, na ga shinkafa, na ga abun gan wake, kuma na ga buhu da magi da sauran abubuwa ciki. Da sauran abubuwa ciki da dama, tun da cikin buhu ne kaga ban bambance ko da mi da mi. Wato ma'ana kayan masarufi ne na kayan abinci? Ni na kayan abinci, alhamdulillah. To wani fata zaki ga ita wadda ta bada wannan tallafi a gare ki? Alhamdulillah, mun gode ma Allah, kuma mun gode mata, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗewa zuri'a albarka, Allah ya ƙara fatari. Amin. To muna godiya sosai. Da farko za mu soke gabatar da cikakken sunanki. Sunana Hassana Yusuf. Na? Sunana Hassana Yusuf. Yawwa, gashi kina cikin wayanda suka amfana da wannan tallafi da aka bayar na kayan abinci, wani farin ciki kike da shi cikin ranki, ko zaki nuna na wannan tallafi da aka bayar? Wallahi na ji daɗi sosai. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya ta, Allah ya bata abin da take nema duniya da lahira. Wani kira zaki misali ga sauran masu hannu da shuni da akan cewa su kwaikwayi irin abubuwan da ta gudanar a wannan wuri, ko ce a wannan jiha ta mu, kasancewa ta baya ta
ba ya jiha ba ce. Gaskiya ya kamata a ce masu kuɗin garin ga suna taimaka mana da irin wannan abu, domin yanzu haka ita ga bayan Allah da ta bada bata san iya wanda zai ci wanga abun ba. To ya kamata a ce su masu kuɗin ga su taimaka a ita cikin wanga hali da ake ciki. Wayanda suka raba wannan kayan abinci hasali ma ba su ba ko malaman addini sun yi kira da cewa a duk lokacin da ka samu wani alkhairi wanda babu zato babu tsammani ya zo hannunka kada ka kuskura ka canye shi ke kadai ko kai kadai. A me kike ganin cewa wannan kira da aka yi na cewa wanda duk ya samu ya yi kokarin cewa wani ya amfana da koyaya ne cikin abin da ya samu, kina ganin cewa wannan abin zai yi za a iya yin shi ko koyaya? Wallahi zai amfana sosai, saboda yanzu kai kan ga baka ma san iyakacin wanda zai ci wanga abun ba, dan ko ba komai zaka dafa cikin gidanka zaka yi bako kuma zai ci, to kaga shi ma ya ci kuma ila bai ma san ina abun ya fito ba, amma mi ya ci. Da ƙarshe wanda fata kike yi? Ina fata alkhairi ga mata, Allah ya biya ta, Allah ya inganta mata zuri'ata, Allah ya ba su abin da suke nema duniyar su da lahirar su. Allah ya taimake ta. Amen. Ga mai biredi TV, mai biredi TV, ga mai biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai mai biredi TV. Gagara gasa online TV, mai biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.